Kai, ci ubanka. Abin da ni shi zaka. Wai kai dan ce amma me yasa wai kai duniya baka tsora a ce kai? Ya zaka tare ƴaƴan mutane ka to kana koya musu hada. Lahiya kake wai? Bawa hada na aka koya mana, rawa ta aka koya mana. Rawa haka? Kado Allah koyi ta batu ne, hasara ta ɗaya ta hishewa. Wai kai dan ce man. Duk da tsakiya azumi watan Ramadan. Ka taho ka sa yaran ga gaba kana koya musu rawa. Shi mina naka faruwa dan ce man. Hada min. Kai malam dan kwangila. Baka labarin abin da za a yi bayan sallah. Bayan sallah ban da labari dan ce man. Ina yaron nan mai lokaci. Baban gida bangiz mai walda. Okay. Shi yayi engagement bayan sallah zai a Cibilis. Dan haka shi na yadda bi manya-manyan kungiyoyi. Irin ta kungiyar su DJ Emson, DJ Mario. To shi na diba cikin kungiyar wace ta kungiya ta hidaukaka ta hisuna. Ya ga kungiyar dan ciyaman ita ta hikuwa yan rawa. Shi na turo mi 50,000 ya ce min ya gayyace ni. Nuhin nake za a yi liyafa, za a ci gurayen kaji, za a ci abinci. Sallah da sati biyu. Kai ina gaya maka jiya duk wani wanda ka ji da kai ne bayan sallah da sati biyu zai halatta wannan wuri. Kai za manyan baki za su zo wannan wuri. Kaga akwai Mubarak Alala. Mubarak Alala zai zo wannan wuri. Akwai mai nasara general. Wannan yaro ai mai buɗe hannu ne. Ka san baban gida bangizo ya ma engagement. Sai ka faɗa. Hafsa Alhaji Kabiru mai aski. Kai wannan yarinya ina ga ma bayan sallah za ta fashe dan haka shi yasa naka koya musu rawa, naka koya ma yara na rawa. Ko ina dan ciyaman gani duk da ni ce jikin nawa ya dan manyanta. Amma dai ai da ƙarihin mu da ƙarihin ina ne hanni ba ka dan sa ni cikin tawaga ta rawa. Cikin tawaga rawa. Tun na ji magana kaji za a ci kaji bayan sallah to biyo ni duk abin da ni shi za ka yi. Insha Allah haka nan zai yi.